Zazzakan sauti daga zazzakan murya Nafi'u A. Rabo. Kasance da waƙoƙinsa masu daɗi masu nishaɗantarwa a Nafi'u A. Rabo TV. Ku danna subscribing domin samun sababbin waƙoƙinsa daga zarar ya ɗora. Jagoran halitta Allah ƙurashi cikar aiki. Jagoran halitta Allah ƙurashi cikar aiki. Ya rabbil ibadi zunubai na ka wanke, ka karo salati gun Ahmad cikar aiki. Madubin halitta jagora gwanin gaske, wanda ka yi wa tarbiya nauyin kauni ya ɗauke. Jagoran halitta Allah ƙurashi cikar aiki. Kana lakum na duba na ga lamarin azimin ne, a 23 ya seta duniya fasihun ne. Lamarin jagoranci ya tsara kowanne, ya ba da samfar kowannen siyan dake. Jagoran halitta Allah ƙurashi cikar aiki. Ya koyar da yadda jagora za ya jajirce. Ku tuno Hunaini ranar yadda ta kasance, ku dubo Hudaybiya na ɗan bako a takaice. Haƙurin da ya yi a ranar nasarar da aka iske. Jagoran halitta Allah ƙurashi cikar aiki. A cikin gidansa ya yi hidima kamar shara, ya taya sa aiki matayensa su Humaira. Haka hadimansa ba tsawa bare kyara, gaba da agaji a gurin wanda ke koke. Jagoran halitta Allah ƙurashi cikar aiki. Haka ma a tafiya ya koyar da tsarinta, ya naɗa jagora duk yakin da ya wakilta. Shi ma da kansa duk tafiyar da zai yi ta, ya bar wakili haka tsarin rasuli yake. Jagoran halitta Allah ƙurashi cikar aiki. Tafiya ta buka Ali ya bari harunansa, a rambo da Makka an daɗa gane hikimarsa, da ya sanya Ka'aba gurin tsira kamar gasa. Dalilin hakan 'yan makan matsalar su ta warke. Jagoran halitta Allah ƙurashi cikar aiki. Ya koya yadda jagora zai yi nasara ne, kuma ya tafi da jagorancin a tsari ne. Da akwai mu'azzam da ƙudama a misali ne, mu'azzam Bilal Katamu ɗan Sabita a soke. Jagoran halitta Allah ƙurashi cikar aiki. Zazzakan sauti daga zazzakan murya Nafi'u A. Rabo. Kasance da waƙoƙinsa masu daɗi masu nishaɗantarwa a Nafi'u A. Rabo TV. Ku danna subscribing domin samun sababbin waƙoƙinsa daga zarar ya ɗora.